Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake haduwa da ku a cikin sabon tutorial. A wannan tutorial din zan nuna muku yadda ake ba mutum admin a Facebook. Kamar misali kana da Facebook group ko kuma Facebook page, kana so ka ba dan uwanka admin ko baka san yadda zaka yi ba, to ku bi mu zuwa cikin bidiyon nan domin mu nuna muku yadda zaku ba ɗan uwanku admin a page ko group. Kafin nan ina da ku da ku danna mana alamar subscribe, ku liking, ku sharing don ɗan uwa su ƙaru da shi. Nagode. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga zuwa cikin bidiyon mu din kai tsaye domin mu nuna muku yadda ake yi. Da farko dai zamu bude Facebook namu kamar haka. Da farko yadda kuke gani ga fuskan Facebook namu, zamu je mu duba misali group namu akan page da muke da su a waya. Ashe dai muna da page kusan guda hudu akan nan, zamu zabi guda ɗaya a ciki wanda zamu tutorial da shi mu nuna muku yadda zaka bada admin da shi. Kuma at the next time zamu zo mu fara nuna muku yadda zaka bada na group, amma yanzu zamu fara yi daga page ne na farko. Zamu shiga cikin page namu na farko misali kamar haka. Idan mun shiga page namu gashi nan dai yanda kuka gani dai page din da komai da komai, yanzu haka ni kadai ne admin a cikin wannan page, ni kadai nake ruling na shi. To zan nuna muku yanda zan ba wani ma dan uwana ko aboki na admin, inda shi ma zai iya yana ruling na shi yadda ni ma nake yi, zai iya setting da canza komai da komai. Kamar misali akan nan zan danna wannan setting da kuke gani, sai mu zo mu danna wannan alamar da kuke gani na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 wannan page rules kenan. Sai mu danna shi kamar haka yadda kuke gani. Amma dan jira shi ya bude, kun gani ni ne kadai admin a page kuma ina so in add wani. Sai mu danna add a person. To zai kama da sunan friends namu da suke cikin wayoyin mu gaba daya. Sai mu nemi waye muke so mu bashi admin a cikin su. To bari nema abokina wanda muke kusa da shi wanda nake so na bashi admin a cikin su. Za mu yi misalin ta suna dai, misali akan nan bari mu saka kaman Ali Imran. Kamar suna dai haka Ali Imran, sai mu search na shi. Kun ga yace ba ba mu nemi irin sunan nan, bari dai mu je kawai ta page. Zaman nan kare ba da wata lokaci ne nake so wai in yi haka, amma kuma tun da'i bari mu shiga haka. Bari mu next na page. Amma ta next dai har ya kama na sunan wanda muke so mu ba sa shi admin din. Wa kudan ya uri dai domin mu samu sunan, saboda friends din ne suna da yawa, za mu dan duba dai a hankali kai tsaye har mu samu wanda muke so mu ba sa dan. Kamar dai yadda kuke gani a nan gurin dai ga wani aboki na su Abdulmajid Ibrahim, kuma shi ne nake so in ba sa admin ko kuma in ba sa editor ko wani abu. To sai mu danna wannan da abin da kuke gani, zai ce mu saka password namu na Facebook din dan mu samu daman ba shi admin, saboda ka kasance da umarnin mu ne za a ba sa admin nan. Bari mu sa passport namu yadda kamar yadda kuke gani naga. To wannan shine passport idan na Facebook ne na saka. To anan gurin zai nemi dama na wani abu ne, kisan bashi admin ne ya zama shine editor ko kuma advertiser ko kuma analysis ko admin, duk wani abubuwan da nake so ya bashi a group din zai samu daman yin aiki da shi. To mu dai wance ne muna so mu ba mutum admin ne. To kaga sai mu danna wannan admin ne. Kaga idan har ka ba shi admin ya zama matsayin ka ɗaya da shi kenan. Zai yi ci duka dinu an yana so, amma kuma mu admin nake so mu bashi. Bari mu admin na shaka misali. Yawwa kun ga mun admin na shi. Added Abdulmajid Ibrahim as admin. Haga mun ga mun admin na shi shine admin. Idan kuma kana so ka cire shi, zaka danna wannan alamar remove da kake gani wannan. To ka gani, are you sure you want to remove Abdulmajid Ibrahim as admin of SK Tech TV? Yes. Muna so mu cire shi ne, sai mun yi remove na shi. Kun ga yadda ake sakawa. Ne da ke cirewa ba tare da ɓata lokaci ba. Nagode wanda bai danna mana subscribe, muna ɗoshi da ya danna mana subscribe. A nan za mu tsaya ƙarshen bidiyon mu, na a ɗayan bidiyon mu kuma za mu muku yadda ake bayarwa a cikin